ban sani ba, da ni nake so zan haɗa abin amma kuma na gani idan na haɗa ba ni da masu kalla da yawa. Idan ka kula da aka yi wannan kisan a Ɗorayi, ai kaga kwata-kwata mutum 7 aka kashe kawai. To amma ka duba ka gani shugaban ƙasa ya yi magana, gwamna ya yi magana, sarki ma Sunusi na ji ya yi magana a kai. Dan Allah dan Annabi ka kwatanta min kisan mutum 7 da kisan mutum ɗaruruwa da ake yi mana a ƙauye. Su waɗannan an zo an kakkashe su da makami, su waɗancan su ma fa haka ake yanke wuyansu a ɗora a gadon bayan su. Haka za a yanke wuyan mutane 40, mutane 50, mutane 10, mutane ɗaruruwa za a yayyanke wuyansu a ɗora a bayan su. Me yasa gwamnoni ba sa magana akai? Me yasa malamai ba sa magana akai? Me yasa shugabannin ƙasa ba sa magana akai? Ko dan waɗancan ƴan uwansu ne Fulani suke yi? Wannan kenan. Me yasa me yasa ƴan social media mu na arewa ba sa ɗorawa? Me yasa gidan jaridu ba sa ɗora irin waɗancan abubuwan ne? Ko su waɗancan abubuwan da suke faruwa ba mutane ake kashewa ba? Rai ya fi rai ne? Rai fa duk guda ɗaya ne. To su waɗancan ko dan ƴan ƙauye ne ba su da galihu, su kuma waɗannan a birni suke za a siyasantar da abin. Haba dan Allah, wallahi abin nan yana min ciwo. Ka duba ka ga shugaban ƙasa kanshi sai da yayi magana akan a gaggauta yanke mai hukunci. Sarki ya fito yayi magana a gaggauta yanke mai hukunci. Wannan yayi magana akan a gaggauta yanke mai hukunci. To su waɗancan ƴan ƙauyen namu, ƴan uwan namu na ƙauye, Hausawa da ake kashewa a yayyanka, su laifin me suka yi dan Allah? Haba dan Allah. Duba fa kaga kasuwar daji ta nan da yake Naija nan kusa. Ka duba kaga irin rashin mutuncin da mutanen nan suka je suka yi. Suka tara mutane, suka sawa dukiyoyin su wuta. Aka sawa dukiyoyi wuta na miliyoyin kuɗaɗe fa aka kone. Bayan an kone na miliyoyin kuɗaɗe sannan kuma su ma kansu mutanen ba a kyale su ba. Aka zo ana musu yankan rago ɗaya bayan ɗaya fa ana yayyanke su wuya. Kana gani za a yanka dan uwanka a dora kan a gadon bayansa, kai ma kuma haka za a zo a yanka ka, haka suka yi mutum 40 da kaza. Ka ji labari kana gani. Ina mutanen nan da haba dan Allah, ina nan mutanen da yan ta'adda mutum 40 nan ma suka zo suka dinga sa su ɗaya yanka ɗaya. Ina matar da aka kashe da yaran ta aka jefa wa yaran karnuka. To su waɗannan me yasa gwamnoni ba za su yi magana ba? Me yasa sarakuna ba za su yi magana ba? Ko su rai ya fi rai ne? Okay, saboda wancan ƴan uwansu ne Fulani suke yi, shi yasa ba ruwansu da wannan maganar ko? Saboda ƴan uwansu Fulani ne suke kashe ƴan uwan mu Hausawa, saboda ƴan uwansu Fulani ne suke kashe ƴan uwan mu ƴan ƙasa ko? Saboda ƴan uwansu Fulani ne suke kashe ƴan indigenous people waɗanda ba su ji ba su gani ba, innocent people. Saboda ƴan uwansu ne Fulani suke kashe innocent people, shi yasa wancan maganar ba ruwansu da ita kenan ko? Amma wannan mutum 7 fa kacal aka kashe. Ka duba bala'in da ka duba yace kai ba ɗaya Najeriya ta dauka. Amma can kuma ana kashe ɗaruruwan mutane saboda ƴan uwansu ne waɗancan suke kashe ɗaruruwan mutane, ba a damu da ai magana akai ba. Haba dan Allah. Abin akwai rashin adalci, abin akwai rashin haba.